Barka da zuwa. A wannan bidiyo za mu yi magana akan yadda ake amfani da metatrader 4. Wato metatrader 4 manhaja ce wanda muke amfani da ita wajen shiga trading ko analyzing. A bidiyon baya mun yi magana akan trading view, yadda ake amfani da shi. So wannan karan za mu yi akan metatrader 4. Wato metatrader 4 sun kashi biyu ne. Akwai metatrader 4, akwai metatrader 5, amma wanda aka fi yawan amfani da shi shine metatrader 4. So yau zan magana da ake kan amfani da shi. Yanzu zan fara muku kamar da kuke gani a nan, a kowane lokaci ka bude shi metatrader 4 sabo, za ka ga haka team ɗin ke kasancewa, haka kalar shi take zuwa, baƙin background, sannan sai ga wannan zane-zanen da wasu abubuwa haka. Amma yanzu za mu zo mu zauna mu tsara shi mai masa kula domin ya mana daɗin amfani. Daga nan sama da kuke gani shi ne ake kiran shi time frame, wato lokacin ko shafin kwana 4, awa 4, kwana 1, sati 1, wata 1, ga minti 1, ga minti 5, ga minti 1, minti 30. Da kuma gefe su ne abubuwan da muke amfani da su wajen wato analyzing. Wannan muna kiran shi dayan bango, gashi nan kuna gani, da shi ake amfani. Shi kuma wannan muna kiran shi box, wanda za ka amfani da wajen fitar da wato supply and demand zone ɗinka. Shi kuma wannan ana kiran shi trend line, wanda kuke gani, trend line. Shi kuma wannan Fibonacci. Ko dai muna magana akan shi ne, ba da shi zamu dinga amfani ba. Ku sani da trading view muke amfani wajen yin analyzing, amma dai yana da kyau ku san shi ma amfanin wannan, sai sa nake magana akan shi. So yanzu zamu koma, yanzu mu fara tsara shi, mu fara masa kulla domin ya mana daɗin amfani. A kowane lokaci muka zo zamu shiga trading, sannan kuma shine wajen shiga sell and buy, siya ko ka siyar dan samun riba cikin kasuwa. So a kowane lokaci idan zaka fara, zaka shiga, zaka yi right click, wato zaka yi right click ka je properties. Ga shi nan zaka zo properties, zaka akwai ina ka samu ka right click akan dai screen din, sai ka je properties. Idan ka zo kan properties, to gashi nan shine close scheme, inda zamu zabi wanda muke so. Dama za ka isa black and white, saboda ka samu farin background kenan, ya kasance ka samu farin background kenan. So yanzu daga nan gefe shine zamu fara tsarawa. Na farko shine background, na biyu sai for background shine wannan zane-zanen nan da sauran rubutu da suke jiki. Na uku shine grid, wannan gidan saganin da kuke gani, gidan saganin shine grid din. Idan muna so mu maida shi fari, shi ma sai mu zaba masa unknown, ko kuma ka zabi farin kala, amma kuma lokaci ka sa shi unknown yafi. Shi kuma bar up, wato candle din mu kenan mai tafiya sama, shine bar up, candle din mu da ke tafiya sama. Sai ka danna, bari in zo ne saboda kun gani, wato nan sai mu maida shi ba candle. So sai mu je ƙara koma properties din mu je bar up, candle din mu ke tafiya sama, za ku gan shi ga nan yake tafiya sama, shine farin. Then sai mu selecting, ku hakuri, bar up yana nufin shadow din nan, igiyar candle din, kwarai igiyar candle shi yake nufi. Bar up din sai mu sa shi a kore, bari mu zaɓa masa kore, ko kuma mu basa a bakin sa, dan ni kowane lokaci baki nake bari. Sannan sai ka zo bar down, shi ma ka bar shi baki. Bull candle shine yake nufi dan sama, wato candle din nake tafiya sama. Sai mu maida shi mu maida shi kore. Shi kuma bear candle, wato candle din da ke tafiya zuwa ƙasa kenan, sai mu maida shi zuwa ja, dan kowane lokaci haka nake nan. Ko kuma green din nan, wannan koren, in maida shi zuwa tsanwa. Na fi son amfani da shi kalan haka, na fi gani, ina ganin shi kenan. Wannan tsarin haka ai yayi, ba sai ka wani kware ko ka ƙara wani abu. Nan kuma in kana so ka matso da shi, wato kare kure ma bangon, shi za ka danna janna, nan ya kure ma bangon gaba, in ka danna shi zai baya. Shi kuma nan shine ake janyowa gaba, in za a ƙara janyowa. Shi kuma wannan ka maida shi baya. Shi kuma wannan shine ake maida shi line chart, in yadda kuke gani ga yanar line chart. Nan kuma shine za ka maida shi candle. Nan kuma ƙasa su ne wato kasuwan
abubuwan da muke kasuwancin akan su shine na euro USD shafin awa 4, shi wannan shaf JPY shi nan a shafin awa 1, shi wannan NOK JPY shafin kwana 1. So yanzu kuma za mu yi magana akan nan account balance ɗinka. Wani lokaci in ka zo account balance za ka iya tada bace ka rasa za ka fito da shi. Da ni ma da farko na sha bace in zo da sa za in fito da abin ya tafi, ko kuma ka ga nan sama wato wajen time frame ɗin ka da kake a tantance kasuwa su bace. Bari yanzu mu cire su dai ku ga alamar abin da nake nufi. Yanzu na cire wannan, saboda cire ɗayan gabaki ɗaya saboda mu fi ba da misalin akan babu shi. Yanzu kun gani, to yanzu kun ga duka sun ɓace, ƙasa babu sama babu, ya za a ka fito da shi? So da za ka yi ka fito da shi ne za ka koma zuwa wajen view ɗin, sannan ka zo wajen toolbars, sai kai selecting me na farkon nan, shi ma ka zo kai selecting wani, ka zaɓi wani, ka zaɓi na biyu, ka je ka zaɓi wani, ka zaɓi na uku, shi ma wannan ka zo ka zaɓi wani, ka zaɓi na 4. Kun ga duka sun fito. Shi kuma na ƙasa na inda ɓace inda muke samu account balance ɗinmu, wato in kan so ka fito da shi ma za ka zo view ɗin ne, amma me za ka zo kan terminal ne, gashi da kuke gani, da ka danna terminal zai fito. Kun ga wannan ɗin ya fito ga yana account balance ɗinmu. In kuma kana so ga menene kake ciki, in ka double click akan shi so biyu za ka danna, da ka danna so biyu zai fito. Da ka zo daidai wajen wannan ɗin sai ka danna a daidai nan wajen so biyu. Kun gani ya fito ga trade ɗinmu, account balance ɗinmu, nan kuma account history, wato duk abin da kai trading din shi a nan za a gani. Sai kuma nan alert, ina tunanin sai kuma me za mu ƙara bayani a kai. Yana ta yawwa, sai kuma inda kake so ka ga abin da kake so kai kasuwancin akan su, ga sanan duka sun fito daidai wannan za ka danna aro ɗin da ya sama ya ƙasa. Gashi muna da AUD muna da euro USD da dukkan da dai sauransu. Wani lokaci za ka iya zuwa ka gaba duka bane suka fito, da yan kaɗan ne suka fito, kamar mu ce ma a ce in ba su fito ba gabaki ɗaya kamar haka. Kun gani euro USD su kenan committee da su wajen. Idan kana so ka fito da su gabaki ɗaya sai kai da click a daidai wajen nan, ko da kan nan ɗin kai babu matsala, duk inda kawai da kai a cikin wannan dan wannan shafin nan ko a ina kai babu matsala, sai kai da click sai ka zo mi show all, to duka zaka ga sun fito. Duka wani abu da wato IC market suke bada duka za ka ga ya fito a wajen. In za ka rufe shi kai haka, in za ka fito da shi ka danna. Sai kuma me za mu ƙara bayani a kai? Na ga kawai shi kenan. Wannan shi ne takaitaccen bayani a kai da ake amfani da wato metatrader 4. Akwai metatrader 5 amma kusan kowa ya fi amfani da metatrader 4 so da ya fi sauƙi amfani. Ma a bidiyo na gaba, da fatan kun fahimci yadda abin yake. Za ku haɗu mun magana a shafi na Telegram domin amsa muku wasu tambayoyinku. Ma'assalam.